rabu mamallaki na, mai dare da rana da ɗoyar dare ka gami da sira. Wurin annabi na da shi zan da dukan batuna. Ko babu raina yau watan azumi ne dai wata nadi, na yi waka ta ba ta raddadi, komai zanyo sai da sannadi. Ya Allahu ka yaya gunci, magana ta kar ta yi ɗaci, ka ƙara mun waraka ta zuci. Sunana Usman Midiyan. Wannan wata ne mai girma, mun samu alfarma watan Ramadana, watan ibada. Mun samu dama mu nemi rabauta ran kiyama. Ya ɗan uwana, abinda muke ta jira ya karaso, yau gashi ya zo. Watan Ramadana, watan ibada. Mun samu dama mu nemi rabauta ran kiyama. Ya ɗan uwana, abinda muke yi ba ta raddadi. Azumi ya zo wasu sun yi tanadi, waɗansu sun yi tanadi. Abinda suke yi babu daɗi, sun ɓoye abinci suna ta kauɗi, ga 'yan masarufi har da maɗi. An sa musu tsada da mu wahala, ka rasa yadda mutum ya ka ɗauki duniya. Wani ya rasa rai, wani bai da lafiya, amma haka bai sa su fahimta, da an magana sai su fusata, su manta nasihar magabata. Miyo nazari jama'a mu waiwaya, akwai abin da nake so in faɗa mana da mu gyara halinmu. Mu ɗau mataki na gyara, sannan mu daina tsawwala wa 'yan uwanmu. A da idan ana azumi har itikafi ake saninmu, amma a yau babu wannan saboda mun biye wasan zuciyarmu. Ku dakata ɗan uwana, shawara daga gurina, ku ɗau karatun Kur'ani da hadisai launi-launi, da salati da istighfari. Mu tsarkake zuciyar mu, hakan zai sa Allah ya dube mu. Ka tashi mai kiɗa, na gode. Abinda muke ta jira ya ƙaraso, yau